ku danna mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine kaɗai zai baku damar samun zafafan labaranmu da zarar mun ɗora. Labarai da ɗumi-ɗuminsu. 'Yan bindigan nan har yanzu ba su daina kaiwa 'yan Fulanin daji hari ba. Sun je sun addabi wani ƙauye na Fulanin daji, sun kai hari sun yi musu ɓarna mai mugun yawa. Abin nasu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga tsadar rayuwa, ga ta'addanci, wannan abu ya yi tsamari, da wanne za su ji? To kafin in sa ma cikakken rahoton mai sauraro, ka daure da ka je ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine kaɗai zai baka damar samun zafafan labaranmu da zarar mun ɗora. To 'yan ƙauyen dai abin ya yi yawa, dokar 'yan ta'addan ta yi tsamari, har ta kai ta kawo ga lokacin da 'yan garin ba sa iya zama a garin saboda ana shigowa har cikin gidansu ana ci musu cin mutunci, ana yin yadda aka ga dama da su sai ka ce bayi. Hakan ya jawo babbar matsala a cikin rayuwarsu, har ta kai ta kawo ga suna yin ƙaura, suna ɗiban kayansu suna barin garin. Wannan aikin har ake tunani cewa da haɗin bakin masu unguwar gari da kuma haɗin bakin shugabannin ƙasa ake aikata wannan ta'addanci. Abin nasu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shugaban ƙasa Bolaji Ahmad Tinubu shi ne wanda ya kamata a ce ya ji da wannan lamarin, domin nauyin ƙasar gabaki ɗaya a hannunsa yake. Shugaba in ya zama mai adalci shi ne shugaba kamar na da suka wuce irin su Tafawa Ɓalewa. To mai sauraro, cikakken rahoton da muke tafe da shi kenan. Mun gode da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Arewa Hausa TV. Bissalam. Sai mun ji.